abinda nake so ki fahimta san ki ya mun dutse a zuciya ya kasa fasuwa kin yana na ganki zan farko we are the beautiful kyakkyawa kawo ta nan baby kira kake da mu akan ki ba wanda ba zan iya gujewa ba Allah ko ko miliyan 3 ne yiwan mu je gidan Salamu alaikum. Ya Allah ka yi abu. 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 Ya Allah